Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Surajo kamar yadda kuka sani. Yau na zo muku da bidiyo dangane da migration na cikin ainihin Robi Network. Ina ma kowa da kowa fatan nasara da shigowa wannan sabuwar shekara ta 2026 miladiya. Idan yau ne farin haɗuwarka da bidiyo na, to ga alamar subscribe, ga liking, ga sharing, ka daure ka tura ma mutane domin su masu amfana. Da farko za mu fara magana dangane da migration. Shi dai migration na Ruby idan ka yi shi ba wai duka za su baka ainihin coins ɗinka ba gaba ɗaya. Abin da suke buƙata kafin ka yi migration shine bayan ka yi KYC naka ya yi approval, abin da za ka yi shine ka tabbatar da wallet ɗinka is inactive before su baka ainihin damar tallace ta ɗan da ni. Kafin su baka damar yin ainihin migrating, ka tabbatar da wallet ɗinka tana active, ma'ana za ka iya shiga, ko kuma kafin ka yi dai ka tabbata da ka buɗe wallet ɗinka kafin ka je ka yi apply na shi wannan migration ɗin. Da farko idan ka taɓa wallet za ka iske wallet taka kamar ba a buɗe ba, suna buƙatar ka sa shi wannan passphrase ɗin ko kuma seed code ɗin nan, ko kuma hash code da sauransu, ko QR code ɗin nan. Idan ka sa su zai wuce, zai buɗo maka guri kamar haka, to wallet ɗinka tana active kenan. Sai ka samu ka ɓoye shi wannan passphrase naka da sauransu a inda ke da tsaro, ko ka ɓoye wannan alphabet ɗin ka rubuta su, ko laminating ne ka je ka kai a yi ma laminating, saboda in dai ya ɓace ka riga da ka rasa wallet ɗinka. Sannan idan ka tabbatar da baka da wannan hash code ɗin ko kuma QR code wanda za ka iya buɗe wallet ɗinka, to ka tabbatar da ka buɗe wallet, ka yi adding ɗin sabuwar wallet a gurin, ma'ana ka je ka yi creating ɗin sabuwar wallet, saboda har idan ka rasa wannan wallet ɗin kuma ka yi migrating, to a waccan tsohuwar wallet ɗin za su tura ma, sai ka je ka creating ɗin sabuwa, ka je ka adana wannan abubuwan da na lissafo. Wannan kenan. Idan kuma ka tabbatar da ka yi creating wallet fiye da ɗaya ko sau biyu, ka goge, ka ƙara yi, ka ƙara ɗorawa, to in dai kai sau uku ba za su ƙara baka damar creating ɗin wata sabuwar wallet ɗin ba. Shi kenan, kawai slot ɗin guda uku ne. In dai ka riga da ka wuce uku, to ba za su ƙara baka damar ka sake wata wallet ba. Shi yasa har idan ka san kana da ainihin wallet, to ka adana wa'innan QR code ɗin wanda za ka ga akwai hoton profile ɗinka a tsakiyar shi, ko rubutun suna, ko kuma hash code wanda za su baka, ko wani passphrase. To wa'innan guda ukun wajen buɗe wallet suke bada ta. In ka san baka da shi, to ka je ka yi creating sabuwar wallet, ka yi adding ɗin sabuwar wallet ɗinka a gurin. Wannan kenan. Sannan dangane da waɗanda suke migrating baya wucewa daga su ne, technical issue ne, har yanzu ba su ba da damar da ainihin mutum zai je ya yi migrating ba. Ko da ka yi za ka ga sun rubuta maintenance. Saboda wannan ne yasa za ku ga Ruby na wahala samu, har wanda za ka yi KYC. Sannan in za ka yi KYC daga guda biyu, abin da ya yi har guda huɗu ne suke buƙata. Guda biyu ma ya isa. In ka sa guda biyu ka tura suka kwasa, to za su yi maka shi ma da wuri, bai wuce ko 24 hours ma bai kai ba, sun riga da sun yi verify na ainihin Ruby naka. Wannan kenan. A daure a adana shi wannan transaction, shi wannan hash code ɗin da sauran abubuwan da suke buƙata. Wannan transaction ɗin da muka yi na Ruby ne. A daure a adana, don idan ka rasa shi za ka rasa Rubin ka, ko da ka yi migrating. Idan ka yi migrating ka ga ya ƙi wucewa, to ka zo ka buɗe wallet ɗin. In ka buɗe ka shiga, ta buɗe ma kamar haka. Idan ka je ka yi migrating ɗin zai wuce. Wannan kenan. Nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Ga mai tambaya ya ajiye tambayar shi a cikin Telegram ɗina, ya searching ɗin Aminu Tech. Wannan kenan. Idan kuma kana buƙata, akwai email ɗina aminusurajo4@gmail.com, sai kai mun magana a nan gurin domin mu yi magana da kai. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.